na. Agidana. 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 Babu ci babu sha babu kulawa kaji tsoran Allah kaji tsoran Allah a gidana barka ya gidan lafiya kallon ya kike lafiya dan zo lafiya lafiya kallon sai yanzu ka gada mun suwa wallahi ba haka bane lafiyar din da na hawo ne ya lalace zan wani bawan Allah kuma ya taimake ni a motan shi muna cikin tafiya ake mai wani kira na gaugawa daga gida nan fa ya sauke ne ta fama ayya ai da yake wa in yi matsala abin hawa ta dai iso lafiya dai ko alhamdulillah duk da ina can amma hankali na yana nan gare ki Allah sarki sanan ni kai na zuciyata tunanin ka take kuma sannan ina zullumin ko ka biya wajen wata ne Fadila kenan. Ai ban tunanin a cikin zuciya na akwai wanda take da muhalli da ya wuce ki. Ai kuwa nagode. Allah ya kai mu lokacin da zan yi gini a muhallin. Amin. Ai kuwa har kin tuna min da wani abu. Me kuwa? Dan Allah waye kika sani a can baya yana soyayya da Fauziya. Dai bar Allah rigar ku da nan. Ma zan so ba ko duwa sa ba zan bar ki ba. Ina duba har ciki ni ban. Alhaji kun kara addu'a daga nan kuwa wannan ka an shi nan ba shi game da kes din Yasira. Eh kwanaki mun yi waya da shi. Ya ce mun yayi tafiya. Idan ya dawo zai tuntube ni ta waya. Eh abin da yasa gaskiya na ga Yasira ta damu. Ga dukan alamu na dan so mu zargin gayan Eh daga dukkan alamu mutum ne mai gaskiya ne inda bai da gaskiya ba zai ga mata gaskiya ba ko da yake Hausawa sun ce mugu ba shi da kama ma gaskiya Alhaji ya kamata a jajirce wajen hukuma domin ha da project ɗinta na makaranta a haƙwaci Insha Allah zan yi bakin kokari na ba zan tunda mun dawo daga tafiya kai ne gida wannan wata irin kalar tambaya ce ya yi ba amma bari in ba shi amsa an gare me ya bullo wani ne ya yi sunan shi Safuwa kina da hoton shi eh ina da hoton shi lokacin da suke soyayya da Fauziya muna yawan haduwa da shi a gidan cin abinci na Ashkal duk bayan weekend kai kuma me za ka yi da hoton shi eh zan tura shi ne saboda na nuna ma dadina domin ya mu'abban ku magana a ba hukuma shi su kawo shi abisa al'ada idan kaga san kira da kakaki tilas sanawa ce zai yi Dalilin haka muke sanar muku da cewa AB Manga Drinks and Snack Shop ke shaida matasa ƴan kwalisa masu son mu rayuwa ta hanyar da ya dace cewa sun kawo chocolate kala-kala inda suka inganta farashi daidai da aljihun mabukata chocolate masu daɗi da ƙara kyau na fata sannan akwai na musamman domin masoya ba anan kada abin ya tsaya ba mun kawo muku drinks irin Fanta, Coke, Pepsi, Big Cola, Chapman, Bolt sannan akwai energy drinks domin kuzari kamar su Fearless, Power Horse da kuma Monster Energy drinks Hakanan akwai sachet water gami da bottle water abinda zai ƙara ƙayatar da ku shine a Edin Manga Drinks and Snack Shop mun sa muku POS machine domin harkar cinikayya da kuma bukatun ku na yau da kullun za ku iya samun Edin Manga Drinks and Snack Shop a tsohon titin Rongoja daura da masallacin Juma'a na cikin garin Sheme lambar da za ku same mu ita ce 09030924245 wannan wai shine sanadiyar barin Fauziya daga gida Thank you.
da gari a aiki amma da Allah Safon ya shigo gurin nan kuwa kasancewar yau weekend na san nan gurin zuwa sai tabbas ya shigo dan yana son guraren mu assalamu alaikum annu alaikum assalam barka da yawa da farko dai suna na sani barka malam Sumit samu ri kudu Safwan ban yi niyyar zama ba amma tun da ka buƙaci hakan zan iya domin kuwa hakan shi ne ya tabbatar min da cewa sakon da nan isar maka da shi zai rasa tuba ina sauraron ka ni ke tafiye da kai na zo nan ne yi magana da kai akan wani abu da kake ƙoƙarin kusanta wanda wannan abun daidaitansa a gare ni yake dan haka na zo na baka shawara akan ɗinkin da kake zaran bai yi daidai da yadda Mala Samir, zantukan ka sun yi kwana. Kamata yayi ka warware man abawa daga zari. Ai da ma na san tafiya cinikin madubu. Anan shine yarinyar da kake so Fauziya. Ka dakata da soyayya da ita saboda ni ne wanda za ta aura. Kai kuma nazo nan ne na sanar da kai saboda ba na so ka shiga damuwa. Kana matashi da kai. Kar ka bari so ya rusa maka zuciya. Sannan kuma kar ka kwade ta maran ka samun abin da ba raban ka ba tunanin mutumin da ya ansa sunansa na jarumi a fikin yaki shirin abokin hamayyarsa baya sa ya ata makamansa soyayya da Fauziya yanzu kai mun allura wadda za ta zama rigakafi daga barin santa ai kuwa ka kai mu kura ga yata biki gidan akuya ai ko yarda da arni shike sa a ci yankansa Subhanallah, where are you supposed to have a tattooed guy? Oh, I'm gonna die. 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 Ni take shi ya Allah shi ba shi da ban da lafiya tsoron da nake ni san da mu da nake wannan kuma kai kaso ka san kana jin wai wai ke karo da roka mai faso da mata mai faso da nera mai ba banki bashi wai ke karo da roka mai faso da mata mai faso da nera gira da makwana lafiya ran kun lafiya lafiya ran assalamu alaikum gaja lafiya gira kwana biyu gurgu ba ya magana ke sun safi da ke ne iya bakin kokari na amma na gano cewa gwamnati ta dauka kwarin mataki akan masu irin wannan laifi kawo kawo wannan kamar ya kawo ka gidan nan kai mai kula baya ba iyalai ki kawo kulawa ga shi da arziki sai dai mu rika ji ko ana fadi a cikin gari ya shiga harkan miyagun kwayoyi ne sanadiyar tarayya ta da bakaci shine ya je hana a ciki gaskiya da na ga na yi faɗi tashi akan wannan case din kuma abin gashi ya zo ya faskara amma yanzu kai hadar me kake gani ni shawara ka kai uba sai inda kace aka zai kai so ya ci kai da kai masa buwan ya GPG shi ke wanda aka bi da magana za a yi insha Allah saboda gaskiya na mari yanzu idan mutane sun san wata ba san wata ba dole ne yanzu mu tashi mu kama aiki tukuru haka ne ba ni ma ban ga ina da wata shawara wanda za mu samu kuɗi abin da ya kamata mu yi yanzu gaskiya shine kawai mu je wajen wancan tafkin ya kamata mu samu guri mu zauna saboda kada wancan ganduro ban ya gamu ga irin tanan ga irin tanan ita ce za mu dingan zuwa wurin ƴaƴan masu hannu da shuni za mu dingan zuwa musu da soyayya mu kuma rika basu kuɗi domin daga ƙarshe mu dafari ƴaƴansu mu samu kuɗaɗe da su wannan gaskiya ne Haidar gaskiya ka Haidar kuma kaga su iyayen yaran nan ba za su taɓa tunanin cewa surukansu za su dafari su ba ga irin tanan ga irin tanan ga irin tanan
gidana a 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 gidana. Kai kuma sai ka je nan ka zauna, so kake sai ya ganka da Allah. Okay, sorry. Ku kuna ganin anan mun zauna daidai ne. Kamata ya ku mu je bakin wancin tafkin mu zauna. Eh, kuma fa gaskiya ne, saboda kaga in mun zauna can, wancin ganyen zai mana kwabara. Amma fa mai gida shi wannan abun bai bukata a ci za a ja mai lokaci. To. Yani. To amma akwai shawara. Za mu rike yi wa mutane transfer ta account din shi. Amma ba cikakkiya ba. Kamar ya ke mai gida ban gane ba. Sani Haida, idan ina so in tura naira 200,000 da 5,000. Kaga sai in tura musu naira 20,000. Da naira biyar kaga recipient ba zai iya binciken kwakwar ba, kaga an sa shi confused kenan. Idan ka lura a cikin lissafin sufuri ne kaɗai ba, mai gaskiya ya kamata ba da zote haka da shi ke zan ce gida, saboda na ja can da rama da ba shi da lafiya uba. Insha Allah da abin da aka yi sai mu ka. To shi kenan, za mu yi waya da kai kuma kenan. Norma da Allah. Na gode. Norma da Allah. Sai ka mu sauka lafiya. Ayan kin mun fasa same ne a dajin yankari ba kin da komai ka shuka shi za ka girba ga irin ta nan ga irin ta nan. Abu ne gaban ka fayi tambaye mu zai zaga yanzu haka yana cewa tafi tsawon shi kaji ifatin da zujin ku kawai nake yi da ake ta magana da dama ai ta dama ta kare sai dai kawai mu jira wa'adi wa'adi kenan ni kuma ka tuna ma wata tsoho soyayya da ni da wata yarinya ana ce mata Yasira yarinya ita kadai ce na fara yin soyayya da Chicken.
don magana. Sannu da zuwa. Sannun mu juna Fadila. Ya gida? Gida alhamdulillah. An zo lafiya? Lafiya lau. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Masha Allah. Fadila kwana biyu. Ina fata dai kin yi tunanin ku. Dama ba an tunanin da zan kawai ina son in jaraba ka ne in ga kalar son da kake ma. Ya Fadila tun lokacin da kika ce in baki lokaci zaki yi tunani. Lokacin ne zuciyata ta shiga cikin keji bata ƙara hituwa ba sai yanzu. Duk da dawo sana cewa da tsohon zuma ake magana. To ni na shirya tsaf Fadila. In yanzu kika bani dama zan tura maza wata. Gaskiya ka kai masoyin gaskiya. Allah ya bamu tare. Amin amin. To ke masoyin kwana biyu na bikin ɗan rabu da zuwa ya irin yawon bude ido. Lafiya dai ko don na san kina da sha'awar irin yawon bude ido. Wallahi na dan fita yanzu ma so nake yi in je gida in gaida mahaifiyata. Masha Allah za a ji a gaishe da mama. Zan je in gaida ta. Ke an. Ah very sorry. To dole wallahi ina da appointment da manager. To yanzu shi yaushe zaki tafi? Ina sa ran gobe in Allah ya yarda. Oh masha Allah ba damuwa ina ganin kamar da wannan da Allah an dan rike dai kafin Allah yi ina son ki gaishe min da mama da ke to Fadila zan koma na gode da kulawa da kika bani amma dai ki sani zan zo zan tafi ba dan ina son in baki ba na gode kwarai da gaske shikenan na gode to na gode Allah ya to Allah ya bazine shi na gode na gode na gode kwarai a gida na gida na ake aikin asha ni da iya